Barkanmu da wannan lokaci. To yau wani bayani ne mai sauƙi na zo da shi na ɓangaren wasa tsakanin ke da mijinki ma'aurata ku matso ku ji wannan wasan. Da ke da mijinki a kullum shi isa nake cewa a kasance cikin tsafta da gyaran jiki. In dai za ki tsaftace jikinki ko da yaushe mijinki ya dawo ya ganki tas tas, ya dawo ya ganki cikin shiga mai kyau, ko da kuwa kayanki ba wai kaya ne masu tsada ba, to ana so ya kasance kin zamana cikin shiga mai kyau. Kowa zai shigo ya ganki lafiya lau neat gidanki, ke ma kuma an ganki tsaf tsaf da ke da yaranki. To wannan dai salon kwanciyar, salon wasan ba wani wasa bane mai wahala, sannan kuma yana da daɗi. Bayan kin tsaftace jikinki, kin yi brush, kin gyara headquarter, kin tabbata kin yi aski, kin sa turaren ƙamshi irin kamar miski a gefe-gefen farjinki, kin ɗauko kayanki kin sa. Dama ba a buƙatar wasu kaya masu nauyi, kayan bacci ne dai kamar riga da wando haka, shi ma wannan ya kasance ba dogo ba, irin haka tirikwata daidai cinyarki kamma ya ƙarasa cinya, kai ya ƙarasa kai gwiwa. To ya tabbata dama kin zauna ba ke ba birziya sai 'yar rigarki haka ta shan iska, rigar bacci kenan. Za ki je ki kwanta ku hau kan gado. Dama oga shi da ya kasance daga shi sai ɗan boxer ɗinsa wandon shan iska, short nika ɗinsa ya kwanta, daga shi sai ɗan shan iska, sai ki je kan gado ki zauna, zama za ki yi wannan wasan. Dama kun fara shafe-shafen ku tun a falo, kun fara rungume-rungume, kun yi wogin ɗin juna, kun yi waye, kun yi haka, sai ku ƙaraso cikin ɗaki, ke sai ki zauna ta jikin gado ki jingina da jikin allon gado, shi kuma zai kwanta ne, ke kuma sai ki samu ki buɗe ƙafafunki, sai ya zo ya shiga tsakankanin cinyarki kamar zai kwanta a cinyarki. To amma ba fa akan cinya zai kwanta ba, a nan headquarter a nan zai kwanta. Sai ki hau shashafa shi, kina shafa mai kai, kina shafa mai ƙasimbarsa da gemunsa da kansa, ƙeyarsa duk kina shafa masa cikin salo fa na jan hankali, cikin salo na jin daɗi. Shi kuma daga ɓangaren ki tunda ya sa kansa a headquarter nan tsakankanin farjinki, ya sa kansa yana ta nasar ƙanshin da yake fitowa daga cikin jikinki, yana nasar ƙanshi. Shi isa a ko da yaushe mace kar ta kasance ba ta da turare, ya kasance in kin sa turare a saman nononki, a kafaɗarki, ƙasan nononki, to mararki ma da cinyoyinki ko ina na jikinki har tafin ƙafarki har 'yan yatsunki duk ki zamana kin sa musu turare, tunda akwai mazan da suke lasar ƙafafun matansu. In dai kika kasance ke mai tsafta ce kuma mai yawan lulluɓe ƙafafunki ne, kin gane me nake nufi. To daga nan zai fara shashafa ki, yana shashafa ki, ke ma kina shafa shi. Daga nan za ki ji yana wani numfarfashi, yana numfashi mai jan hankali. Ke ma kuma ba wai tsaya zaki ba, ci gaba zaki, kuma kar ki tsaya ke ma wai ki shiru, ki ringa nuna masa jin daɗin abin da yake miki, ki ringa nuna masa wannan shafakin da yake, kina jin daɗi, kina a nan za ku yi ta fitar da sautinku, za ku yi ta fitar da sauti kala kala, shi yana yi ke kina yi. To daga nan fa idan wasa yayi wasa sai dai ya ji kin fara naso wandon